السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله من جودي الله نيكام وانا زاوية من البركة زاوية شو تجاني كما ناي فرنشي وراي لغسكي غرمك الله ناي فرنشي وراي سبودا نادوا ناك زاوية دكسان دمتا ساني الحمد لله وانا ابو فرنشي كيني shi duk abin da aka ga matasa suna cikin sa to wannan abu mai dorewa ne da an zo an tada tsofaffi ne nan mutaren wani na tafiya wani na tafiya wani na tafiya ga babu to dukka alhamdulillah matasa ne to mun gode wa Allah da wannan haduwa ta mu a wannan wuri mai albarka a wannan zamu a wannan lokaci mai albarka mun gode wa Allah ban Allah kuma mun ambaci Allah din to saboda haka mun gode wa Allah a wannan lokacin ba mai tsawo bane a mu yi amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaba rabbuka min shabin laysa lahu subuwa manzon Allah yana cewa ubangijinka ya rasulullahi yana mamaki daga saurayin da bai da kuruciya mu yi kokari mu zama cikin samarin da ba mu da kuruciya ma'ana ba mu da kuruciya tunda mutum ya taso yana matashinsa baya komai in ba shagala da ambaton Allah ba da aikin alkhairi misali shehu Tijjani rayuwarsa gabaki ɗaya rayuwa ce ta kwaikwayo shehu Ibrahim gabaki ɗaya rayuwarsa rayuwa ce ta kwaikwayo idan muka duba rayuwar shehu Tijjani tun yana ɗan shekara haka wato shehu Tijjani tun yana ɗan shekara bakwai kamar yadda muka sani a tarihinsa ya haddace alƙur'ani shehu Tijjani yana ɗan shekara ɗaya 21 duk wani ilimi na littafi shehu Tijjani ya gama da shi to kaga ba magana kuruciya shehu Tijjani bai san kuruciya ba a rayuwarsa mutumin da ya haddace Qur'ani ba fa ya sauke alqur'ani ba aka ce ba a'a ya haddace alqur'ani aka ce yana dan shekara bako ya haddace ba wai ya sauke ba kaga ba wasa a cikin wannan kuruciya وذلك على صغر سنه نعم ونازلا مازال شهو Tijjani يا بعد فتوى يا كرنتر يا منازلا دمتاني يا بغا دما لما ينزام ننسى يا غما نسوتين يا تنشكرا اشيرون دلعا كاكا سبدا كبابو بابو مغانو واسا اتشكين اتاسو شهو Tijjani ايرون سنه وان دمازالا كتوى ان عجب ربك من شاب ليس له سبوا وبنجين كينا ماماك سورة ان دبير قروتيا to saboda haka haka ake son na ga matasa ne wurin haka ake son matasa su zama sun dilmiyar da rayuwarsu gabaki ɗaya a cikin aikin alkhairi a ganka zuwa masallaci a ganka a karatun alqur'ani a ganka a wazifa a ganka a zikiri a ganka a taruka na alkhairi haka ake son rayuwa ta tafi kuma inda rayuwar jagoran mu ta suka tafi na biyu rayuwarsu tana goya mana mu tashi mu yi karatu mu tashi mu yi karatu dukkan jagororinmu ba wanda ba malami ba shehu Tijjani kowa ya san malami ne shehu Ibrahim kowa ya san malami ne shehunanmu duka da muke jinsu ɗin nan dukkansu malamai ne don haka shehu Ibrahim yake jinjina musu mutumin da yake da ilimi yake da almajirai almajiran nan ba su ruɗe shi ba karatun nan bai ruɗe shi ba da shehu Ibrahim ya zo ya sallama masa shehu Ibrahim ke ji sisa shehu Ibrahim ke ji jana malaman Kano suna da karatunsu suna da ɗalibansu suna da komai nasu amma da gaskiya ta zo suka sallama shehu Ibrahim to saboda haka duk waɗannan gidaje da ka je karatu ne ya kai su
saboda haka mu wa mu yi karatu mu yi karatu ko yaya karatu yake kai karatu duk wanda kaji an ce wani ne shi da karatu aka san shi ba da ba da wasa ba gane ko saboda haka shi Ibrahim ke jin jana musu saboda a ce mutum irin wannan malami mai karatu mai jama'a ya bar wannan ya ka me ya gudu lafiya ta kan min akhin saddatu nisbatu jaddihi wa ta'limu ilmin sara min ahli girrati wani ya ga bawan Allah bai sallama masa ba saboda yana da ilimi shi yaushe zai sallama wani da karatu na da komai a ce wani ya zo in sallama masa ba zan sallama masa ba wani kuma a'a shi sharifi ne ko shi dan wane ne jikan wane ne ga wani bawan Allah wali ya ga ce ba zai sallama masa ba ni kamar ni dan wane jikan wane dan gida kaza in sallama wa wani wani kuma a karantawar da yake yana da dalibai da yawa yaushe zai bar su da shi da daliban sa duk su je sallama wa wani to in kai haka sai a tafi a bakka dama malamai suna cewa abubuwan da yake hana bayin Allah su sallama wa waliyai abubuwa ne guda uku akwai mujalasa a ciki akwai mujanasa a ciki akwai mu'asara a ciki wayannan abubuwa guda uku yana hana mutane su sallama bayan Allah na farko mu'asara a wannan zamanin ne za a ce an yi wani wali ai wali sai zamanin da to in ka ce haka zaka sai a tafi a bakka ba za ka koma da yawancin zamanin ba wannan zamanin shine zamanin ka kowane zamani akwai waliyai akwai bayan Allah to wani in ya dogara da cewa ai wannan zamanin ai waliyai sai zamanin da to sai a tafi a bashi wani kuma mujalasa a'a muna zaune a gari ɗaya ko muna zaune a ƙasa ɗaya ko muna zaune a jiha ɗaya a ce wai waliyi ne shi to in ka ce in ka kowane gari a kowane yanki akwai bayan Allah waliyan Allah idan ka ce haɗa wannan za ka bi sai a tafi a bakka a gani ko sai mujalasa mujalasa kuma ai mun zauna da shi a shin ba shi ne muka yi ƙwallo da shi ba ne da fa ƙwallo mun fa yi ƙwallo da shi dan ƙwallo ne mun fa har gidan sa ne ba fa mun shiga da shi abubuwa kaza kaza duk mun yi da shi yanzu shine kuma za ce ya zama waliyin Allah wannan to idan ka bi haka ka tafi a haka sai a tafi a bakka wayannan abubuwa guda uku su ne sukan hana mafi yawan mutane su sallama bayan Allah amma kaga malaman Kano da Shehu ya zo ɗin sai suka sallama masa suka duk wannan wannan ala'iku ɗin suka duk wannan abubuwan suka manta da su suka sallama Shehu Ibrahim saboda haka matasa da Allah koya ya tun daga su malam sun da mai ahalari mai yace awalu ma yajibu alal mukallifi ko tashihu imanihi ka inganta imaninka abinda ake nema sai mai sun man ma'arifatu ma yuslihu bihi farla ainihi abinda za ka gyara sallah ka koye shi abinda za ka gyara ɗariƙarka ka koye shi abinda ke ɓata ma ɗariƙarka ka koye shi abinda in wazifa ka ta ɓace da mai za ka gyara ka koya an gane ko to sai da karatu kar mu zama muna karanta wazifa ba ma cikin wazifan ba mu sani ba dan akwai abinda za ka yi ka fita daga cikin ɗariƙar ma kai baka sani ba karantawa kake amma kai baka cikinta sai ka zama kamar wayan nan tamu ta hannu idan ka sa miliyan ɗaya a cikin wayarka ka sa sim guda biyu a cikin wayarka amma sai ya zama inda kake babu sabis mai amfanin wayar za ka kira wani zai kira ka ba ta da amfani ta zura ka da yawa za ka yi wani abu wanda ka fita daga cikin ɗariƙa ba ka sani ba sai a bakka da astaghfirullah salatu al-fatih la ilaha illallah kana ta yi kai baka san tunuba ka ciki ba me yake sai ake koran mutane daga ciki shoti jan na cewa inna lana martabatan inda Allahi ta'alat fil uluwi wa laysat hiya ma zakartuha lakum bal hiya min wara'i zalika wa min khasiyatiha anna man lam yuhafiz ala taghyiri qalbi ashabina taradahu Allahu min qurbihi wa salabahu ma a'dahu wa law balaga ma balaga shoti jan ya ce muna da wata martaba a wurin Allah ta ɗaukaka ita wannan martabar ba wanda na gaya muku ba ce amma tana bayan abin martaba da na gaya muku amma yana da khasiyar wannan martaba da nake gaya muku
dan dariƙar da bai kiyaye bata ran dan dariƙa dan uwansa ba kaga shine bala'i da muke ciki yanzu ko kaga muridi ya kwaba wa shehu magana da ya ga dama muridi ya yi munzan ladabi ga shehu da ya ga dama bai dubi shekarunsa ba ko ba komai an raga wa wani saboda shekarunsa ko ba komai an raga masa saboda malami ne ko ba komai an raga masa saboda shehi ne a tunda shi ba shehinsa bane ba malaminsa bane sai kwaba masa magana da ya ga dama to shehu tijani ce wanda yake haka Allah zai kore shi daga kusancinsa in wani abu ka samu ma Allah na iya kwace mukamin da ya baka ko da irin matsayi ka kai sai Allah ya kwace saboda haka ƴan uwa a ta gurguje za mu yi sallah tunda lokacin sallah ya yi a ba mu yi sallah Allah ya amfane mu da ɗariƙar mu amma fa mu yi aiki da abubuwan da ke cikin ɗariƙar mu fa tana fa da abubuwa fa kar mu zama an kore mu ba mu sani ba mu yi koyi da abubuwan da ta kama da zan faɗa abubuwan da ya kamata kowa ya je kiyaye abubuwan da ke cikin ɗariƙar mu ba kawai kar zuwa wazifa da waye su ne ba a'a akwai abubuwa akwai ladabai da ake nema a cikin ta to Allah ya tabbatar da mu a wannan ɗariƙa Allah ya saka da alkhairi akramakallahu Allah ƙara lafiya Allah biya bukatun mu duka magabatan mu Allah gafarta musu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sai a sallago ya haƙuri ha tukuru ne ina zai lori ba mu gisa ba ya yi an ta jami ya yi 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 ya yi